profesa ne muka haɗu da shi a masallacin annabi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune a gaban masallacin, ya ce mini ina jin turanci, na ce ba laifi. Profesa ne, scientist, masani a jami'ar Tehran, muka zauna muna hira da shi. Sai ya fara maganganu dangane da kabarin Abubakar da yana tare da a kabarin annabi, ko kunya ba sa ji. Wai yanzu kana ganin waɗannan najasa da ke tare da annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka ganin wajabcin musulmi su yi kukan kura su cire? Sai na ce wace najasa? Waɗannan da ake cewa Abubakar da Umar. Na ce kalla wa hasha, ba ya jin larabci, dole sai da na juya na sake faɗi da turanci, to sai magana ta ci gaba na magana. Sai na ce yanzu kaga kai professor ne a science, ni ma scientist ne, baka ganin irin mu scientist ya kamata mu shigo cikin wannan rikici da ake dubunnan shekaru mu sulhunta? Ya ce kamar yaya? Na ce mu ɗauki wannan rikicin mu aje shi a baya, sai mu ci gaba da ya zami mu haɗa kan musulmi a kan musulunci, tun da dai rikici ya riga ya faru. Yanzu da ni da kai akwai hanyar da za mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk wanda ya goyi bayan mu cire Abubakar daga khalifanci mu ɗora Aliyu. Sai ya ce ba zai yiwu ba. Na ce to in haka ne, tunda mu scientist ne, an riga an koya mana scientific theories da sauransu, me ya hana ba za mu yi amfani da waɗannan ilmomi mu manta da abin da ya gabata ba, mu yi abin da ya dace a yanzu? Sai ce ina, ai musulunci ba zai yiwu ba in dai an yarda da khalifancin Abubakar. Na ce to ai matsalar yanzu khalifancin ya ƙare, ya riga ya wuce. Sai ce ai ba zai yiwu ba. Sai na ce to shikenan, ni ma na yadda, yaya za mu yanzu mu gyara al'amarin? Sai ce dole a ci gaba da yakar Abubakar. Na ce to ai gashi ya mutu. Ya ce to a ci gaba da zagin shi. Na ce to zagin shi zai harzuka wani da ya yadda da shi, wanda wannan in ya harzuku fada zai faru tsakanin mu da shi a matsayin mu na musulmi. Baka ganin nazariyar da kake tsoratar da ni cewa kafirai za su zo su ci mu saboda muna fada tsakanin mu, haka za ta yadda? Sai ce a'a, ai ba zai yiwu bane kawai sai ana zagin Abubakar. To ka duba ba gidaje jaki professor, in ba shi a ba ya za a yi the whole professor wanda ya fi kowa karatu amma ya kasa fahimtar wannan.